kaga shi yawu ne lokacin da sayyidina Ali yana ciwon ido ya yi masa tofi tuf nan take. Sannan kaga wanda gabarsa ce ta fita amma da ya ɗauka ya dasa ya shafa ya yi tofi sai ta haɗe. Wanda aka daki fuskarsa idonsa ya zazzago shi ma da mayar ya yi tofi sai ya haɗe. Da ya yi tofi a rijiya nan da nan sai ta tsafo kuma ruwan ya zama mai daɗin da ake buga misali da shi. To sai ya haɗa da wannan yawun nasa mai albarka sallallahu ta'ala alaihi wasallama a ranar ƙarshe da ya bar duniya, ranakunsa na ƙarshe, wa awwali yawmin min ayyamil akhirah, kuma ranarsa ta farko da ya shiga lahira. Fa ayyu fadlin azimin nalathu radiyallahu anha, to wace falala ce mai girma Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta za ta samu bayan wannan. Albarka ce da daraja mai wacce ba za ta misaltu ba. Allah ya ƙara mata yadda. Falamma akharat Aishatu rakba wa rubbama nama ala fakhidha, sautari Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi bacci akan cinyar matansa ko kan cinyar Nana Aisha. Wannan kyan zamantakewa ne yake jawowa da nuna ƙauna da soyayya tsakanin magidanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan. Falamma akharat Aishatu rakba fi ihdas safarati bahthan an iqdaha, lokacin da wata rana a tafiya Nana Aisha ta sa aka makara ta zaunar da ayari ba a tashi an tafi ba saboda ana neman sarƙarta, iqdaha sarƙarta, allazi da'a da aka neme ta aka rasa. Nan kuwa raƙuminta ne da ta faɗi, raƙuminta ne kwanta akai ta nema. Walaysa ma'an nasu ma'an, gashi kuma ba ruwa a wajen mutane da za a yi alwala. Ja'a Abubakar yu'atibuha, sai na Abubakar mahaifinta ya zo yana ta mata faɗa akan abin da ta zo ta zaunar da Annabi, ta zaunar da mutane, da tuna an tafi an bar gurin an je inda za a samu ruwa. Qalat, sai ta ce atabani Abubakar, Abubakar ya zo ya zarge ni yana ta min faɗa. Waja'ala yat'ini biyadihi fi khasirati, ta ce ya sanya hannunsa yana zungurina a kwiɓina. Fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ra'sahu ala fakhidi. Ta ce fa na ji zafi, ba komai ne ya hana ni motsi ba lokacin da ya dinga zungurin nan nawa, illa gurbin da Annabi yake kai, kan Annabi yana kan cinyata, Annabi yana kishingide yana bacci. Wa qalat, ta ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yattaki'u fi hijri wa ana ha'idun thumma yaqra'u al-qur'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kishingida a ɗakina gashi kuma ina al'ada, thumma yaqra'u al-qur'ana, kuma ya karanta qur'ani. Kaga wannan yana nuna halaccin dan mace tana al'ada zaka karanta qur'ani a gidan ko a ɗakin, ko a inda kuke tare, kana zaune a gurinka kana karatun qur'aninka, tana zaune a gurinta tana al'adarta tana sauraron ka. In ma hafiza ce sai ku yi musaffa, tunda ita mai hadda an halatta, saboda ka haddata zube ko ta yi rauni sai ku yi musaffa. Kai hafizi ita hafiza, kai sumuni ta yi sumuni, ko kai rubu'i ta yi rubu'i, haka ai ta bugawa. Wa hadha min tibi ishratihi sallallahu alaihi wa sallama wa kharimi kulqihi alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin daddadar zamantakewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karamcin kyan halinsa da kyan ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Karimi ne, karimun sallallahu alaihi wasallam, karimi ne, babba, karimun kuma mai karamci, wanda karamcinsa sallallahu alaihi wasallam baya misaltuwa.
wa fihi adabul unfa min al-ha'idi, kuma wannan yana nuna rashin wulaƙantarwa ko tozartarwa ko kyara ta mai al'ada, au karahatiha ko kyamatta, khilafan lil yahudi, saɓanin yahudawa, alladhina la yu'akilunaha, wanda ba sa cin abincinta ko ba sa cin abinci tare da ita, wala yujalisunaha, kai zama ma da ita ba sa yi idan hadat, idan mace ta fara al'ada, sai ce to ga ɗakin can koma yankin